abin yake shine kana yin rijista ko in ce ina yin rijista za su ɗauki 200 su baki bayan sun je sun yi like. Kuma duk ƙasan wani investigation da kika yi na investing na mutum kika referring ko kai referring ɗin shi za su ɗauki 500 su baka, kamar yadda kuke shi ne kuɗaɗen da na samu a cikin wannan website, kuma za ka ga withdraw ɗinsu da ka samu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ma'abota wannan channel na Bini Ammar Tutorial. Barkanmu da wannan lokaci. A cikin wannan bidiyon namu na yau za mu nuna muku wani sabon website da aka launching din shi a kwana-kwanan nan 2021, wanda kuma suke ba da 200 a kullum, kuma yanzu mutum za su baka 500, kuma za ka iya samun sama da 3000 a kullum kenan. So kuma duk kuɗin da ka samu za ka iya withdraw din su tare da kuke gani gashi nan. Wannan account ɗin da na buɗe ga 200 a ciki, ko mu ce ma 210. Nan na yi mission suka ban 200, wannan kuma 10 gashi nan ta wani function ɗin ne da ya zo. So yanda abin yake kan lagu daga wannan bidiyon daki da daki domin ku gani ku je ku rijista ba tare da kun samu matsala ba. Sannan muna roƙonka idan wannan ne farkon shigowa channel ɗin ka danna mana alamar liking domin ita take fara mana ƙwarin gwiwa. Sannan idan shigo ka ce ta farko ka danna mana alamar ja na subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, kuma ka danna all notification domin YouTube za su sanar da kai sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Kuma muna fatan za ka bibi wannan bidiyo tun daga yanzu da nake magana har zuwa ƙarewarsu domin ka ga yadda ake yin abin dake da dake, wanda a rana za ka iya samun idan ko 200 da suke baka kawai ka iya wadata da shi, to a rana a kwana 5 za ka samu 1000 kenan ba tare da kayi wani aiki ba. Kuma idan kuka da bibiyan mu a wannan channel, insha Allah za mu ta kawo muku hanyoyi sabbi wanda ake samun kuɗi a online kuna gida ta hanyar wayoyin ku, yadda yanzu muke zaune babu karatu din nan a gida. So ya abin yake, da farko za mu ajiye muku link din da za ku bi ku rijista a description na wannan bidiyo, wanda da wannan link din ne za ku je ku bi rijista. Link din da za mu ajiye muku za ku bi rijista. So ga link din nan shine za mu ajiye muku shi a description, wanda dole sai da shi za ku je ku yi rijista, kuma za mu nuna muku inda za ku cire naku link din ku je ku yi. So abu na farko shine za ka zo ka taɓa link din, idan mun ajiye muku a description za kuma kuke gani kudinmu ne da muka samu a ciki da sauransu, hutun da yanzu nuna muku kuma a bara mu wajen duru da sauransu. To amma yanzu kafin nan, tunda za mu fara darasi ne daga farko, za mu ji mu log out domin mu nuna muku yadda za ku yi wannan rijista din tun daga farko har ƙarshe. So da farko bayan ka je ka danna tun da wannan ne ziyartar ka na farko, za su buƙaci ka sa lambar wayanka na WhatsApp a nan farko kenan. Lambar WhatsApp ɗinka za ka sa. So kuma kamar yadda kuka gani ga note nan sun ce fake WhatsApp number will be blocked. Idan ka sa fake na WhatsApp number to za a yi blocking din account ɗinka. Na biyu sai ka zo ka sa password ɗinka wanda kake so ka amfani da shi. Na uku sai ka sa invitation code wanda dole sai da shi. Shi yana jikin link ɗin da za mu ajiye muku. Za mu sa muku invitation code ɗin, sannan kuma idan kuka biyo link ɗin za ku iya ganin shi a nan na uku kenan. So wannan ba ruwanka da shi, invitation code dan dole sai da shi, in ba shi ma za su ce dole sai ka sa. So abu na ƙarshe shine nan wajen za ka kwafi wannan nambobin ga su nan H3FT. So su za ka kwafa ka sa a nan, misali H3FT, to su za ka sa. Kana sa sai ka danna register. Kana danna register za su kai ka direct, mucin da mun riga mun yi, kuma sun ce idan ka sa fake WhatsApp number za su yi blocking ɗinta. To bara mu je mu yi amfani da shi yanzu. Suna tracking ID, ko da a ce WhatsApp number ɗin wani ka ɗauko ka sa, to za su iya yin ma blocking. Suna tracking. To yanzu tun da mun riga mun yi register, bara mu je mu log out sai mu ci gaba da nuna muku abin da ke da daki. So nan ne daman gidan farko da zai kawo ka. So abin da za ka yi na farko, daman nan ne home ɗin shi yana kawo ka, sai ka zo ka yi ƙasa, tunda kai zai kawo ka a zero balance ne. Available balance ɗin mu kun ga yana 210. So kai idan wannan ne rijistar ka ta farko zai baka a zero. Sai ka zo ka danna ga wuri nan da suka sa Instagram, ga Twitter, ga Facebook, ga YouTube. To sai suka buɗe mana Instagram kawai. Instagram ɗin za ka je ka danna. Sauran wannan bif ɗin sai ka je ka riga ka yi rijista. Ga bif nan da kuke gani, amma bif 1 suka buɗe mana, ga bif 2
ga beef 3, ga beef 4, ga beef dai ga su nan kala-kala. A beef 1 shine za ka samu naira 100 duk mission da kai, so shine za ka samu naira 100 a duk mission da kai. Shi kuma beef 2 za ka samu 200 a duk mission kamar yadda kuke gani. Beef 2 ka samu 100, shi kuma beef 3 za ka samu 350, beef 4 za ka samu 500, beef 5 za ka samu 800, beef 6 za ka samu 1200, amma sai ka je ka yi upgrading. Tunda mu beef 1 suka bamu free, abin da za ka yi kawai a nan shine za ka zo ka danna wannan jan abun. To ni kun ga tunda na riga na yi yau, sun ce min na riga na yi kamar da kuke gani, sun ce min na riga na yi yau, so zan jira su ne sai zuwa gobe, tunda 24 hours ne. 24 hours kai in baka yi ba kana danna ka koma home za ka ga kana home za ka ga kuɗin ka sun riga da sun zo kamar da kuke gani. Kuɗin ka sun riga sun zo sun yi 200. To inda za ka je ka ciro invitation code ɗin ka kai ma ka tura da abokin ka ya register, shine za ka zo ka danna nan gashi wajen ga mutum mai wajen invitation, za ka yi copy link. Kowanne za ka iya yin copy a nan, ko kai copy code ɗin ko kuma kai copy link, to za ka iya yi. Sai ka zo kawai direct za ka zo a inda kake ajiye 'yan abubuwan ka, sai ka pass ɗin shi sai ka abun naka. So insha Allah abokin ci nawa zai kai shi direct wajen yin register, kuma zai ba shi da wannan link ɗin naka a gaban naka, ya zama yana yin register za ka samu 500. To inda ake yin withdraw shine za ka zo nan wajen alamar mutum ɗin nan kamar da kuke gani na ƙarshe, sai ka zo ka danna withdraw. Kuma za ka iya zuwa kai deposit, misali idan za ka yi upgrading na beef, za ka je kai deposit da sauransu, amma a tunda mu ba yi zami ba, kawai za mu nuna muku yadda za a yi withdraw ne. Za ka zo ka taɓa alamar withdraw gashi nan, sai ka je sai ka je ka ɗan yi cike-ciken da ba a rasa ba, wanda za ka je ka sa detail na bankin ka, na farko phone number, email, bank number, sai account holder name, sunan da ke jikin ATM ɗinka, sai name, bank name, sai city, sai kuma bank address za ka gama sa. Idan ka sa kawai za ka yi saving. So kana yin saving sai ka je ka danna wajen withdraw, amma sun ce minimum withdraw shine 900. Za ka samu 900 kuma za ka yi withdraw ɗinta. Kaga a kwana nawa kenan? A kwana ɗaya ma za ka iya samun withdraw a 900, za ka je ka yi withdraw ɗinta. Wajen upgrading beef kuma insha Allah shi ma za mu kawo muku nan ba da jimawa ba. Muna roƙonka idan bidiyon namu ya burge ka danna mana alamar liking, sannan in wannan ne farkon ziyartar ka YouTube channel ɗinmu, ka taɓa mana alamar ja na subscribing, sannan ka taɓa all notification a alamar ƙararrawa domin YouTube su sanar da kai duk bidiyon mu da zarar mun ɗora. Kuma muna roƙonku da ku ajiye mana comment ɗinku na tambayoyi ko kuma na neman ƙarin bayani game da wannan website da ake samun kuɗi, da ma sauran website mabambanta wanda za mu ci gaba da kawo muku su a nan gaba. Mun gode.